danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon fim. Mun gode da ku. Tanko. Allah, yi wallahi. Ka lahiya. Wallahi lahiya. Ya da gida. Wallahi. Allah. Sai kike taya. Wallahi Allah. Shi da lahiya lau. Wallahi lahiya lau. Wallahi lau. Baka da zuwa. Kai hodi baba. Wallahi tun ke ka taya yan biyu. To Allah. Wallahi Allah. Na gode Allah. Ita. Wallahi ita. Na gode Allah. Wallahi. Ko ba da lahiya lau. Tanko. Wallahi naka wallahi yayi kyau wallahi. Ko ya fada ma baka saka mutuna gurin da kai. Ajiwa shi kai mun ka. A gani ina zuwa ba sai mutum ina zuwa. Amma wannan wani kawani na. Wanda hage tanko. Ya. Wannan wani kawani na, sama kawani na. Abinda za a yi tunda ka saka ko? Wanga bire ne ba shi isana. Don wallahi duk tarin an ta kara ni wallahi ba. Da wangan mun gama sai mu tace da zamu kare ki kuku haka ke so da da ko kaga wani abu mun tawa wannan ba zuwa ya yake nan dako da Allah ji duk wanda ya Allah da wanda shawara ake nan wallahi wannan ba kauye na wallahi ko kai ka ci hankali kai ka wage tun yabo yana wallahi ko kuma shay ba sama wannan ruwanka dala ka hadi yoyi ka hadi yoyi tanko ka hadi yoyi wallahi me shay ka bai mo shay ya cinye boye ne wannan alif ya cinye boye ne ba ku bi ne ce ba ku bi ne ka ce ka ce haka sai ka ci ba ruwan shayi ko guda wallahi Allah ya kani gunga buredi wallahi da gare zanzan ne wallahi ba ka bari a karo zahiri ka dika shi kuma ka kai shaka nan wallahi yanda ka san tuwa haka na kasi wallahi daɗi gare shi na sa wallahi ni ba na irin jiran wai ruwa ka kawo haka nan na ce ta ba shi goye shayi ke shaka da baya ai gugu ba ko dai ku ba mu don ku